labarai ya ce jama'a an ga wata ku ɗauki azumi, waɗanda za su ƙin ɗauka ba su kai 1% na al'ummar musulmin Najeriya ba. Don haka ashe wane ne adda haƙƙin sanarwa ya ku jama'a? Sarkin musulmi. Don haka an faɗa mu sarkin musulmi ce bai yadda ba sai mu yi hankuri. Ran da ya bada sanarwa gobe ya bada sanarwa ba gobe mashi yawan mutane za su ɗauka ba. Mu ba sarkin musulmi mun kai manzon Allah mun kabi. Ina mun kabi manzon Allah, maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yace ɗauka azumi. Rana ka san shi sane ya jingir tun bare ba mutane ne umarni su yi. To bana muna cikin mutane ne. Bana ba salafiya za mu yi ba izala za mu yi. In sarkin wanga sane ya jingir ya bada sanarwa ni ma zan haɗi in ce to shugaban mu ya bada sanarwa kowa ya ɗauki azumi. In ya so a tara mu yan zando a sa cikin kwalbar turare a tsatsaga ka a bari mu koma shaƙin iska ba ya kata nan ba shi